Abuja comedian. Inna ilaihi raji'un. La haula wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Talatu. La ilaha illallah. Madawati. Wa illallah. Kudi. A zo a sai kuɗi 'yan 1,500. A zo a sai kuɗi 'yan 1,500. Kuɗi. Abuja comedian. Yaro mai idean. Ga wani sabo na faro, ga wata sabuwa na fido, ga wata sabuwa ta dosu. Abuja comedian. A sannu nake aiki na.